kai da kake da salatin annabi sai ka ji ka rike wani dan adam gajiyayye miskini shi zai baka in yana bayarwa me yasa bai bawo kanshi ba ka je gurin sa kana bashi kudi saboda baka da wayo rigarka ta fita sa gidanka ya bunashi abin hawanka ya bunashi yana cikin talauci yana cikin bukata kuma yace wai arzikinka wai shi yake baka wai in baka bi shi ba wai zai toshe hanya kai yake yi ba wanda ya ishe ba wani ba Allah ba wallahi duk wanda ya samu Allah ne